da ko alhamdulillah sai nuna kwarai da gaske da wannan haɗuwa da tun kafin ku zo ka bace da na ji na binciki da batanta na saba ka taimu daidai komai da zai kamata a yi an riga a yi ka bace da na gamsu so ga ita wannan yarinya na baka ita kuma ka rike amana idan ka yi kai da Allah kai kuma sai haka wallahi idan ba ka rike amana da kai ma ka fi gaske ba da gobe kiyama wallahi tallahi sai amana da kai mimi yaya kin ji kin gani ko muka sai idan ba ita ƴar mace ta fara idan mutum zai ba da ta ba ne yake ba da ita ga wanda yake so amma tun da ka gani halin ku ya zo daya to na yafe mata wannan jizya ta dawo na ansa mata na ji da abin da ina fata bacin so ka rike amana da abin da ku yi abin ma an yi lillahi wa inna ilaihi raji'un ku yi abin dan Allah ku dan Allah ku shi dan Allah ina fata kun bacin to wannan shine abin da ya dauka zan shiga mata kai abba tsoho duk ɗan bayan kula da ke ba gaskiya ba na son tsoho ina shi kenan sai ki sake mun da ke ya ganin ya kwana biyu tude ya maganar nan ta magana ba oke yarinyar nan kai ai mutumin nan yana da kirki ni kaina abun ya bani mamaki wallahi Allah kamar wasa fa abun ina gaya ma yarinyar ta zo ofis ina neman aiki amma kaga tafiya ta tafi kai amma ya kaga yarinyar kuwa Allah mutumina ta fita ba matsala Allah ya sada mu yi wallahi da har zan fita ma ofis zan fita lokaci na da kuma kawai sai ka zo ta ba matsala mu wuce sai ba alaikum assalam. Malam Abu, ya gida, ya harkoki, ya ayyuka. Dama ga na ce saboda yanayin biki na tahowa. To ina so zan dauki nauyin buga aibi ne. A Malam Abubakar, ai da ka bar shi ma kada ka dora wa kanka ɗawainiya. Ai abin da kai mana ba ai ni na ji kunya ma ce na tsaya iya aibi. Gaskiya ne Malam Abubakar, amma tun da ka ce za ka yi ba matsala da fita lan. Zo mu ƙarasa ofis ɗin ma yi magana a ciki. Kina gida abinci. Haushi kuma akan ne to. Ya za a yi baka da mata ka ce mun kana da mata. Gaskiya ba ni da mata. Kawai na dan mutu a sane dan na ga yanayin fuskarki. To kuma sai na ga in ma kika ɓata rai ƙara kyau kiki. Ke kaɗai daga ciki kuma babu ƙari. Ka ji ka. Kuma za haka kuke dama idan kuka zo neman aure idan ka za ta rufe kuma za ka iya faɗanta ka ce da ka ni ba ƙari ina shiga kana ganin wata shi kenan zancen ta sha babban ni na isa amarya ba ki alifi ko kin kashe ɗan masu yau shi kana gida to ya garin madalla wasu ci ne dai ba zan fasa maka shi ba kuma ce amana ce ba zan fasa maka ta ba ita mace da ke ganin ta a gani wato ba tankura na ke da karfin siya sai ta ba abin da ke so ita mace kullum da siya ake mata da rashi ka gane da godinta amma ba da karfi ba ran da duk kace za ka yi mata abu da karfi to nan za a samu matsala kana kallo dai littafin aka ba mu labari annabi adamu ina sama shi kadai ina da abin da yake so amma ran da Allah ya masa yar uwa wato mana Hawwa ya halicce ta a cikin sa daga sannan aka samu matsala sai da bata sa aka sako da maganin muke ta garuruwa mu ne cin shinkafa mu ne cin alamu ne cin dan wake da wanda aka bar din mana aljanna mana cin abin aljanna
ka gani mu zauna hali dina fiye abada la yakuna hali wala ka gani to saboda abin da ke da musu cikin shi ne ka yi hakuri duk abin da aka yi maka taimaka to yi kokari ka mata nasiya idan ka kasa samu magabacin da ya masa yarinya ne taimaka da bai kamata mata in Allah ne in ka samu mai amana mutumin in Allah zaka ji wasiya zai maka da wasiyyaci cewa kake mata da kani ba zaki ba tuka ka gane muke eh yawa to saboda haka wasiyyacin da yake maka kenan ka yi hakuri kuma wani abu da baka sani ba yanzu har ka koma ga Allah ba ta da lafiya ba ka san dalili ai nan da aka ce gashi ka kai ta gidanka ka bace da ni to fa sannan baka yi gurin ka dala ka da kana leka da gidan ta ba da za ka yi mata ka zo ka samu rabo kai rabo an haife shi ya fara ya zo ya dame ka ina kuka ka rike mata shi ina zama lafiya ka kama ba zama lafiya so daga wannan bidiyo kai ganin sa ya kamata mutum a fala ta alamuna a fala ta tafakkaru a fala ta kuna mu hankalta mu karkado kuma ishe mu izina ka bace ni to wannan shine wasu zan baka saboda ka ba zan fasi maka shi ba har abada domin na ga ma dana ne kai kamar yadda dana yata haka kai dana ne ka ga dai amana ce ka rike ta ina fata ka bace sai an Aliyu. Ya gajiya. Lafiya ba ta fito bane? Ba ta fito wallahi. Amma na kira wannan da. To bari in turo maki. Na san ta ce. Allah ya sa. Ya tsoma. Ya da ba da matsala. Ya karbin ji. Ciki alhamdulillah. Ya kira wai ko kuma na. Ina matsala ne ko amma wai na kuma abu ne. Ya sa abba. Lafiya kalau. Ya dawo ma na ya hutu. Ai shi ke ga yan kasu kana kira mai na shi. Gaskiya ne. Ya ji. Ba da wani matsala. Asibiti ne. Ana zuwa asibiti ne. An je asibiti ne? Na je. Typhoid ne da malaria. Allah ya sauya. Typhoid da malaria na ai ba daɗi. Da a ce ni zai kama ya kyale ki ai da na fi son haka. Ai ni ba zan so ya kama kuma zan so dai a ce ni in tun dogon ciwon. Allah. Ranar Monday ma zan dawo aiki insha Allah. Okay, ba matsala. Monday? Insha Allah. Ba matsala. Allah ya amma fa ai mun wanka mai kyau.